Waye sunanka? Ya'u. Ya'uwa. Ya'u tunan babban ƙauye. Ya'u tunan babban ƙauye. Ina babban ƙauye yake a? Yamma da Tsafe. Tsafe. Cikin wani jiha kenan? Lokal ɗin Tsafe ne. Local government na Tsafe a wani jiha? Nan Tsafe ne. Zamfara ne ko Katsina ne? A Zamfara. A Zamfara state. Yawa akwai tambayoyin da zan maka. Ka tabbata ka gaya mini gaskiya tsakaninka da Allah. Kun ba haka nan bane ka gaya mini ba haka bane, amma ka gaya mini gaskiya tsakaninka da Allah. Allah ya yarda. In haka yi mini alƙawari haka ni kuma zan taimake ka. Tsakana da Allah. Allah ya yarda. Ubangiji Allah ya taimake mu duka. Akwai ƙauyuka da dama a ƙauyen ina ne kace? Ƙauyen Keta. Wayanda ka aza musu tara suna biyan ka haraji, ka ce su biya ka haraji, in ba haka ba za ka zo da kai da jama'anka fita da ƙauyuka din. An yi haka? Akwai ƙauye kamar Sangiwa village, ƙauyen Sangiwa. Sangawa, ƙauyen Sangawa. Ka ada musu haraji, an ce ka ada musu haraji miliyan 1. Haka ne? Sun biya ka? Sun bada. Ka bude baki ya baki ina na yi naka, sun baka nawa? Sun bada miliyan guda. Sun baka miliyan guda. Akwai kuma Rikibu, ƙauyen Rikibu. Su ma ka ada musu taron miliyan 1.5. Sun ka bada miliyan 1. Sai suka bada miliyan 1 ba su cika rabin ba. Akwai gidan Arne. Su ma ka sa musu miliyan 200,500 sun ka bada. Sai suka baka 500,000. Dayan sannan kuma akwai Nasarawa mai fara. Can Yamma da Keta aka ce. Yamma da Keta. Su kuma ka sa musu miliyan 2. Sun ka ba da miliyan guda. Sai suka baka miliyan guda. Akwai ƙauyen Magaji, ka sa musu miliyan 1.5. 100,000 sun ka ba da 50. Suka baka 150. Dayan sannan akwai ƙauyen Kani. Miliyan ƙauyen Kani. Miliyan nawa suka sa? Karibe ni. Baballo. Yan an shi waɗannan. Baballo? Ya kuke da Baballo? Ubannin muwa da ƙane. Amma tare kuke harakokin ku tare? An ce tare ake ganin ku, tare kuke tafiya. In an gani ka nan za a gani shi. Komi tare kuke harkan ku. To shine ka tura ya je karbi wannan kuɗin? Shi ma bai faɗa ma ba da yadda ya ce ma wani kaji na ce to lahiya lau. Ok. Magana Allah. Ok. Da sanin kare kenan ko? Da sani na. Dan akwai dan kolo. Da kolo. Su ka sa musu miliyan 2. Ni na an shi 150 da hannu na. To amma miliyan 2 ne aka ce suka ce sun bayar. 250 na an sa. Suka ba ka. Tsakani da Allah. Akwai wani Sanusi shi ma da kolo yake, ya ce sai da ya biya naira miliyan 1. Ka karbi miliyan 1 saboda ya shiga sa kai. Kuma ka kore shi ya bar garin. Ka dibe ni kana kallon kasa. Kuma ka kore shi ya bar garin. Kuma amma ya biya miliyan 1 din. 500,000 ya bada. 500,000 ya karba hannun shi. Domin Allah. Saboda ya shiga sa kai ko ka kashe shi. Ko ba haka aka yi ba. Haka ne. To kudaden da kake karba duka akwai wani kuma Suleiman Usman. Shi an karbi kudin nashi, ka karbi kudin nashi 500,000 sannan kuma daga baya kuma ka kashe shi. Me yasa kai haka? Baballon ne. Baballo ya kashe shi amma kai ne shugaban Baballo. Da kai da Baballo wa ke jin maganan wani? Kowa na jin magana wani domin Allah. To da zai kashe kai ka ba shawara ya kashe shi? Na ce mai ya mai da shi gida. Domin Allah. Yana taya na ba da baya kashe shi. Me ya kashe shi? Tsakani da Allah da bindiga. Shi Baballo yana da bindiga? Bindiga 2 a gare shi. Kai nawa ke gare ka? Ni guda a gare ni. Ina ka sami taka? Sayanta na yi. Wace iri ne? Irin mene? Dake shi. Dake. To akwai yara da aka kashe, akwai 'yan sanda da aka kashe, ka dibe ni ka kallon ƙasa, akwai 'yan sanda da aka kashe a Keta. Dan sandan nan ya tare ka a hanya, ka sa hullan sojoji ko na 'yan sanda ne, sai ya dangwara maka ita ga kai ya ce maka ga ka ƙara zuwa. Abin nan ya harzuka ka, ya ɓata maka rai. A dalilin haka sai ka je ka hada da su Baballo, kuka zo kuka atakin nasu, aka dauka musu bindiga aka kashe su. Bindigogin na hannun Baballo yanzu haka. Amma dai ayi haka. Kuma suna hannun Baballo. Bindigogin guda nawa ne? Guda 2 ne. Guda 2. Amma
me yasa to saboda bai zage ka ba bai abun ko ya zage ka ne shi dan sanda wallahi bai zage ni to me yasa kai kuma wa ake da suna ne ya'u mutum din ya gyara ka yace kai ba dan sanda bane kai ba jami'an tsaro bane hullan ga da kasa bai da kyau kai ka karasa ina ƙara ganin ka zan kama ka kuma bai kama ka ba ya baka dama amma kuma ka abun ya tozurta maka zuciya ka je ka hado su babalo kuka zo kuka yi attacking nasu cikin dare yau da gobe ne halin kaddara shi kaddara to yanzu ina bindigogin nan suke suna hannun baballo ina za mu iya samun bindigogin yanzu to yanzu domin Allah ya bi hankali a kama shi a yanzu yanka kira shi koko shi bai jin magana kowa ne wallahi bai zo ba wai yazo bai bada wani can gari sai wani ya kawo muna wallahi bai badawa bai badawa ko da